Allah ya tsine maka boka. Welcome. Allah ya tsine maka boka. Barka da zuwa irin Allah ya ɗaya da rayuwar gaba nan. Irin ku muke so. Allah ya ɗaya da rayuwar ka. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Allah ya tozarta ka. Barka da zuwa. Sanya da rayuwa ta canza. Komai abubuwa sun yi tsada in baka da kuɗi yanzu baka da kima ko ina. Haka ne. To ni kawai so nake a ce a kan faɗin duniyar nan ba wanda ya kai ni kuɗi. Wa muna da sharuɗai da zamu baka. Ai kowane irin sharaɗi ne faɗo su. In dai zan yi kuɗi. To alhamdulillah. Za mu baka sharuɗai. Na'am. Na farko za ka daina sallah ta kwana 40. Ka ji ka aminta? Ba komai wallahi. Ka aminta fa kace. Ya faka ma zan yi. Ka aminta. Na aminta. Sannan kuma za ka je ka kawo mana kan mahaifinka. Za mu yi aiki da shi kaɗai ya isa ko kuma haɗo da kannan shi. Ka bari mu gama faɗa ma tuko. To. Za ka kawo mana kan mahaifinka sharaɗi na biyu kenan. Shi kaɗai ya isa kan? Yawwa. Sharaɗi na uku kuma ɗan autan gidanku. Za ka kawo mana shi za mu buɗe cikinsa. Akwai abin da za mu ɗauka. Ka aminta? Fiye da haka ma. Ka aminta? Fiye da haka ma. Yanzu zan kira ma aljalila Budda. Yana tan ƙarshen duniya. Ka aminta za ka yi ko? Ko sarkin aljanu za ka kira. Ka kira shi. In dai bukata za ta biya zan yi kuɗi. To ko kai ne ta kama kashe kwashen kashe. Ya ka taho aljalila Budda. Kana ina ne? Na ji kira na amsa. Gani na zo. Me kake bukata? Allah abun na wasa ne. Ya abun na wasa ne ka kira mu kana batun abun na wasa ne. Ya ka kira. Kai ne kake da bukatar kuɗi. Za a yi maka kuɗi. Wallahi za a yi maka.